a duniya, inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Ina takaddun da suke gurinka. Ina takaddun da suke gurinka. Ina takaddun da ka zo da su. Hannu a wannan kai replacing din su cikin na computer. Idan baka da yake so. Auga kake. Idan baka da yake so. Sorry. Why toilet? Why toilet? Kai da waye? Ka da yake so. Eh hakuri. Stop. Why? Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ganshi kin tsafta sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ga cikin tsafta sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne sai ku bi ni girki na sarauniya. Kaman kar a daina wannan rawa. Girkin sarauniya! Girkin sarauniya! Girkin sarauniya! Kin yi kokari gaskiya, ke ce zaki ci wannan babban kyautar da sarauniya za ta bada a sashen rawa. Saboda hakan a tafa mata. Zauna ki natsu. To, sarauniya tana adana miki kyautarki na. To, na gode ma Allah. Barki ji. To, girkin sarauniya sallah special. Ka kashe ni. To, yanzu ku je ku zauna. To, sarauniya.
These meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco effect. For the original taste and aroma. Fatan alkhairi daga dukkanin inda ake kallon shirin girkin sarauniya, watan shirin girkin sarauniya a yau ta zo ne da samfari daban wanda ake kira girkin sarauniya special. Kuma sarauniya da kanta watan sarauniya Nana Bello Abdulaziz tana muku barka da sake kasancewa tare da ita a cikin shirin nan da kuke so, shirin girkin sarauniya. Wace ce bakuwar sarauniya yau? Au! Baki sarauniya take da shi, ba bakuwa bace. Kuna son ku gansu? Haka ne ko ba haka bane? Ku yi ƙoƙarin kasancewa tare da sarauniya Nana Bello bayan takaitaccen lokaci, kuma kamfanin sinadarin Raiko ke ɗaukan nauyin wannan shirin da kuke kallo yanzu. Sarauniya na nan dawowa bayan takaitaccen lokaci. Barkanmu da dawowa kan shirin girkin sarauniya Sallah Special. Gani ga Ninjatrix Marafa ga kuma DJ Cinch. Ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokacin. Sai godiya. To kun dai ga na gayyato ku ne. Ku zo dan mutane na ina son yau kawai su zauna a shakate, su shakata ran su ya ku faranta musu rai, su yi dariya, ga abinci sha'ani daban-daban nake son yau kawai a cikin zauren nan su shiga ne. Watakan dai dan na lura kina so a dai turo masa abubuwa dai a yi masa abu na ban mamaki. So ba su kallo kun dai gani go ga me su dabar da kawo shi kuma ga DJ shi daman zai wake mana gidan da zaran an gama abubuwan da za a yi na shakatawa. Na riga na faɗa cewa wannan mako ne na shakatawa ga baki ɗaya daga fari a zuwa ƙarshe. Ko ya kuke gani ne? Haka ne. So bari mu fara da kai Marafa Ninjatrix. So kamar da kuka gani na ɗauko. Ka kwatanta da shi ba da ni ba. Ba da ke ba? Ai a jikin ki na ɗauko amma ba matsala. So kamar da kuka gani dai ga abin da na ɗauko a cikin kunnanta. Yawanci idan na ɗauko wannan guda biyu daga kunnen mutum, bebe mutum yake zama. Amma dai tun ɗaya na ɗauko lafiya ki kalau. To bari in ƙara matsawa baya, bari in matsa baya. To abin da ke faruwa shine yanzu dai na ɗauko wannan akan kowa akan idon kowa. Idan da a ce zan ɗauka haka, bari in ɗauko wani maka da nake amfani da shi ɗan goga hannun akan idon ku za ku ga cewa har ya ɓace. Na san za ku yi mamaki ku ce ina yake? Kun sa ina yake? Jama'a bana ganin kuna dariya mana. So mutumina da kai za mu yi wannan da shi za ka kwatanta. Ya da shi za mu yi amma ke ma za ki fate. So ladies and gentlemen jama'a da fatan kuna gani ko? Kowa ya saka ido. A zuba ido a kalli me zai. So kwanakin bayan mun taɓa yin show a nan wurin da na gaya muku. Sinadari ba a ji a yadda Reko yake yin sinadari a cikin abinci. Wannan karan zan ƙara gwada muku yadda Reko yake sinadari ba wai a abinci ba kadai. A'a, yana sinadari ma a zuciyoyinmu kuma yana connecting ɗinmu. Connecting ina nufin yana sawa gaba ɗayanmu mu ji muna son juna kuma muna gane juna kuma muna fahimtar juna. A takaitace inganci. Yawwa. To yanzu muna jira. Idan kowa ya kalla za ku ga duka katukan nan dukkansu daban-daban ne. Kuna gani? Dukkansu daban-daban ne, kowa ya gani. Daban-daban ne ko? Abin da nake so da kai shine duk inda ka ga dama kawai za ka ce mu in tsaya. A ko ina ka ga dama. Tsaya. A nan? To gashi na tsaya, gashi ka ɗauki katin da ke sama.
yawwa Ka kar ka nuna gani masu kallo kar a a gida. ba na son kowa ya gani To wai baya son kowa ya kai gani. kanka baka gani ba baka san me ka dauka ba wanda ya sani ba Ko ni wanda nan ya ban gani gani ba. to abin Ko da zai kun faru gani? ba wanda ya gani so na gaya muku wannan abu ne da za mu yi saboda na connectin mutane to ke zan tambaya To ina ji. so Sarauniya yanzu- zaka ce? yawwa sarauniya to zan tambaya Aha. to sarauniya yanzu ya dauki kati baki gani ba na san Ban gani kina ba. cin reko sosai Kwarai da kai ma gaske. kana cin reko ni ma ina Sosai. cin reko so Duk za mu suna yi- ci su to ma tunda haka jama'a. ne reko zai connectin din mu yanzu To baki san wani kati ya dauka ba kwarai ban sani ba. so idan yanzu da a ce daga 1 zuwa 10 za a baki zabi ki dauki namba wannan ba kika fi so Bakwai. bakwai so na ce ta zaɓa ne saboda in san daga ina zan fara da ita so minin daga 6 zuwa 10 za mu yi amfani da shi ta ɗauki bakwai so yanzu mun cire bakwai oga daga 6 ɗin nan ta cire bakwai so muna da 6 muna da 8 da 9 da 10 zaɓi guda so ba wanda ya ga katin shi ya ce a tsaya inda yake so baki sani ba amma kina cin reko kana cin reko ni ma Kwarai. ina cin reko Duk muna ci. To ba mu Ko sani ba ba. hakan ba ne? To, yanzu in dai har reko yana wannan connecting din to ya kamata hannunka mu ga tara so ka nuna wa masu kallo mu gani tara ne Tara ne? Ni ban gani ba. Haka ne. so kamar yadda na gaya muku haka reko yake yin abubuwan shi amma ba a nan kadai ya tsaya ba To kun gane to yanzu ga taran nan so abin da nake so za ka mu dawo da shi ciki to yanzu shine muke son kowa ya saka ido idan mutum bai saka ido ba mun gama da shi kun gane to kuna kallo so yanzu ga kati a hannunka za mu baka ka iya lala kati to ka lale shi sosai yadda ya yi maka kai mixing ɗinsu yadda kake so daga shi sama. yawwa kowa ya gani Aha. yawwa Ya lale. ya lale so wannan lale wanda ya yi dai yadda ake ciki ba za mu sani ba so dai inda kika ga dama kawai ki ce a tsaya To tsaya. a nan Eh. to gashi na tsaya ni ba na so in gani gashi ki dauka duba na rufe fuska na a ta nan wurin ki nuna ma kowa su gani ni amma kar ki bari in gani Lamba nawa kuke gani? kar wanda ya faɗa ke dai kawai kowa ya gani ya shura bakin shi kin gama Na gama. to shikenan yanzu zan yi jiwa ki ɓoye kar in gani fa to gashi kin mida a ciki ba na son kuma in gani To na mayar. yawwa to sai ki ƙara bashi sai ki ƙara lale To mana gashi kati. lale. yawwa to kun ga haka ban san wani kati bane amma kowa dai ya gani ya sani yawwa so akwai hanyoyi biyu da mu muke amfani da shi mu ciro kati daga cikin inda katin mutum yake da inda muka ga dama so hanya na farko zan fara yi shine in duba katin To idan ban gani ba zan yi amfani da hanya na biyu so ka gama ya so gama. kun gane muka lala kati ta hanyoyi daban-daban ni ma yanzu zan ƙara lalewa sannan zan je in nemo katin shi to bari in gani zan iya wannan shine hanya na farko wannan hanya ana nufin na duba kati haka shine hanya idan har ban gan shi ba to na duba ban gani ba Ka duba ka gani ba? ban gani ba To. so yanzu shine za mu yi ainihin gano katin na tabbata babu katin a ta nan wurin in ma dai akwai ni dai ban san shi ba amma mutumi na kai za ka matso kusa Okay. kun ga dai babu komai a ta hannuna nan babu komai a ta hannuna nan kawo hannunka ka rufe katin haka kawo wannan haka ka rufe kasa A ɗaga shi sama ka saboda ɗaga masu sama kallo masu gani a gida so ji kowa ya daɗin san gani. katin ko kowa ya sani menene katin ma faɗa in ji Mene? me namban katin ka Me lambar? 10 ce Eh. to buɗe hannunka hankali na sama Wow. ka nuna wa mutane so wannan ita ce hanya ta biyu da na gaya muku na nemo kati Ka amma sani ba nan ba Marafa gaskiya muna jin daɗin abin da kake yi. eh Masu kallo su ma suna jin daɗi. suna jin daɗi sosai ko Ƙwarai da gaske. To shikenan. Abin da zai faru shi ne za ka ƙara dawowa saboda To. ni karan kaina ina jin daɗin abin da kake. to shikenan to yanzu kafin ku tafi amma wannan goma ba zan bar ta haka nan ba To na ita ji. ma zan tura ta akwai aikin da nake son in mata zuwa wani gari To kai mata. saboda ta tafi A tafi! Masu kallo
da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da sarauniya Nana Bello da kuma bakinta a cikin dandalin shirin girkin sarauniya na Sallah Special. Sabida hakan a nan za mu kawo ƙarshen gabatar da bakin namu da muke da shi a wannan sashen. Amma kamin su tafi akwai lambobin da nake son ku zaɓa. Sabida yau akwai kyaututtuka da dama da nake son raba ma jama'an da suke zaune a cikin dandalin yau. Saboda hakan bari mu fara da kai Marafa. Zaɓi ɗaya. Zaɓi ɗaya? Ɗaya kawai. A rufe ido na zai. Babu matsala. Ko ta yaya? Allah sa ɗaya na ɗauka. Ɗaya ka ɗauka. Kai ma zaɓa. DJ Sage. Kai biyu za ka zaƙulo mu. Okay. Tunda to. Aha. To ga kwalin. To godiya duk. Katon ka. Na ina da fatan kowa sun fitar da lamba ko? An fitar? Allah ya ba mai rabo sa'a. Amin. Lamba 13. Mustapha kamshi ne gidan turare inda ake. So ya kika gani ya an burge ki na kore ki ko nan shine shagon Mustapha kamshi. Dazzala ma kike ka duba sai kin samu abin da yake. Duk wani nau'in turare dan ki kore na ma akwai hadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani nan shine shagon Mustapha kamshi wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa na tsinke na fesa kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist ko ba haka bane ba kinga ke ce mai basa to komai muna da shi a nan gwaran haka duk wani kamfani da kuka san suna producing dan turarurruka muna kawo brand din su wanda suke makwabtaka da mu kamar Niger, Chad, Ghana da sauran gurare duka muna iya tura odan mu address din mu kuma mutanen da mazauna Kano ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi duk girman Kurmi an san Ama Plaza a Ama Plaza akwai number 30 to anan shagon mu yake kamar yacce ka gani ko me ka gani akwai amma babu wani abu in ka kira za yi maka oda a Mustapha kamshi mun tanadar muku hanya mafi sauki da kayan ku zai isa gare ku ba tare da kun zuwa nambobin wayar da za a kira ko a turo sako message ko kuma WhatsApp Zabiya za ta tela kora musu +234 8187 9213 49 ko kuma +234 70 67 23 96 44 gora tuna muna siyarwa. ya zo ya yi wata halifa mai kiri dar akwai mutum yanzu za a kawo ganda mu wanke malaba an goka sha
wannan turaren basanda na fito ka buga ni ba. Wannan da kuke gani shi ake kira da sanda fafin ko kuma abala fafin. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da suke cikin Najeriya. Ni na fi so na dau wanka, mota a ce ta sha kumfa, in za na zo mu sha hira, sai na jira na dau kwalba, shi jiki ya sha kamshi. Sai babban ofishinmu da ke kasuwar Sabon Gari Jambulo L9. Sai kuma ƙananan reshikanmu da ke kasuwar Rombai da kuma kasuwar Kurmi. Ga kuma masu bukata waɗanda ba cikin garin Kano kuke ba, tsari ɗai ko kuma Aerol za ku iya kiran ma waɗannan lambobi. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga na fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna. Waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.